Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina kuwa fatan alkhairi, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yanzu zan nuna muku yadda mutum zai yi subscribe iya adadin abin da mutum yake da bukata. Ya ga mutum da irin wanda baka da subscribe kuma kana bukatar biyu idan mutane za su yi maka da za ka samu akan bidiyon ka idan ka dora, ko kuma kamar ka samu subscribe haka da abin da ya kai 10, 20, 30, 40 har zuwa 1000 dan kana so za ka sami shi duka baki daya a lokaci daya. Yanzu sun shiga cikin wani afin da za mu nuna muku. Idan ka je Play Store za ka rubuta You Channel, za ka shiga za ka application kamar haka, za ka application kamar haka. Idan ka gan shi kamar haka sai ka danna shi. Idan ka danna app din haka za ka jira ya bude. Zaka yana sake ki ka gani yanzu ina da abin da ina da kamar koya 4,436 abin da ke so. Ka ga nan idan kana son biyu za ka danna ka sun kaga za ka kalli second 56 za su baka koya 48. Idan kuma kana bukatar na subscribe ne shi ma za su baka na subscribe din. To ga shi ne kana ga sai ka danna subscribe ko din guri wannan. Idan ka danna wuri dama ka shi da subscribe sai ka danna wannan don in kana son bidiyon ya kara gaba. Idan kuma ka saka tunda kan bidiyo din sai ka YouTube inda za ka kallon shi bidiyo din za su baka bidiyo da za ka kallon minti 570, za su baka kimanin 720, za su baka kimanin koya 720 ta yadda za ka samu subscribe haka cikin da adadin abin da kake da bukata. Na kuwa idan kana bukatar liking shi nan ma za ka kalli bidiyo, za ka kalli bidiyo a YouTube ga shi ne kaga sai ka kalla ta yadda za a baka adadin kudaden da adadin mutuka da kalla. To idan kana son ka sayi subscribe ne kuma za ka danna wurin wannan. Idan ka danna ka gani na sayi subscribe guda 13 na su saman na ɗan kwana biyu da siyan su gaskiya. To ban zai sake siya ba in ji ana kuɗin da za su ƙara siya mun mana su. Sai ka danna wurin wannan plus ɗin. Idan ka danna wurin wannan plus ɗin, idan ka danna shi haka za ka gani ga su nan abin da su da to kai idan kana buƙatar shi ne kana gani to do study English ne ka shi subscribe and liking for your channel sai ka taba shi haka. Idan ka danna yanzu ana buƙatar ka saka link ɗin bidiyon inda kake son a kalla. To yake ni na yi amfani da wannan link na wannan bidiyo ko da nayi to yanzu ka ga bidiyon da kan bidiyo ɗin gashi nan da sunan cin da kuma gashi nan in kana subscribe 10, liking guda 10, biyu 10 da second kalle shi sakan 30 gashi nan za ka biya kuɗi kunya 30,000. Idan ka biya uku sai ka danna dan ɗin ya kaka inda su ma za a masu subscribe. Which ones idan na danna ne za su yi subscribe da cewa bana so idan sun kana gani kan ƙara gashi daga 20 har 1,900, 800, 700, 500 ga sun duka da kana ga duk mafi karanci da shine 10,000. Mafi karanci kenan, mafi karanci shine 10,000. Shine guda 10, mafi karanci shine guda 10 afwan shine guda 10 shine zaka biya in zai kawo idan ka ƙara 20 sun buƙata sai ka bi kuɗi naira ba naira ba za su biya za ka biya kunya 600 kafin a maka wata subscribe da shi. Da kaga suna ƙari ne shi zan bar shi kamar guda 10 haka shi ne kaga 300. Yanzu su muna son gani shi adadin kuɗin 300 noni za su ba mu kuɗi. Za ka ga kuɗin ba wani masu yawa ba ne. Yanzu za ka ga kuɗaɗen za ka kuɗaɗen ina ba idan ka duba ka kuɗaɗen ba abin da ya to ba su ruwa haɗa sai dai idan ka kalli bidiyo ɗin idan ka yi tsaka kalli bidiyo ɗin duk da cewa sakon 520 ga suna da yawa suna kusan minti 10. Amma idan ka daure ɗin haka nan cewa za ka yi kokari kai tsaye ka tara kuɗaɗen da za ka yi sai subscribe ɗin da kuma bidiyo hadin like gaba ki da sai ka samu ka siya. In ka gama na sai ka dan bidiyo in ka dan dan shi haka ka ga su sai za su baka cin da aka yi bidiyo ka kuma gashi kana da insha Allah yanzu hakan za ka yi samu subscribe tunda idan ka gani magafin ka gani sai mu ɗan subscribe 13 wasu
sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu.